Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a wani sabon bidiyo. Yau bidiyon za mu muku yau insha Allahu da zamu gwada muku akan WhatsApp saboda a yanayin da ake yanzu sai ka sai layi kwana biyu kwana nawa an rufe maka layi. To insha Allah wannan idan ka sa shi to ko da an rufe maka layi to mutum bai isa ya buɗe WhatsApp da shi ba sai ka sani. To amma sai ka bi hanyar da zamu gwada maka yanzu, sai ka sa wasu kwarkin ne wanda in ka sa su to mutum babu yadda zai iya buɗe WhatsApp da shi, dole sai ka sani ko sai iya san code ɗin naka. Idan bai san code ɗin naka ba to bai zai iya buɗe WhatsApp ɗin da wannan lamba ba. Saboda akwai wasu ƙasashen da sai ga an saida ma layi kwana biyu wata guda ka buɗe WhatsApp da shi daga baya kuma sai a rufe mashi. Da an rufe mashi kaga shikenan kuma WhatsApp ɗinka ya rufe ko wani ya buɗe WhatsApp da shi shikenan kai naka ya rufe. To amma in kai wannan aiki code ɗin ka sa shi to babu wanda ya isa ya buɗe WhatsApp da shi, dole sai ya sa wannan code. Ko da ya sa lamba an turo mai code to akwai code wanda in ka sa shi to dole sai ya sanna a buɗe mai wannan WhatsApp. To taka cikin sauƙi insha Allahu za ka iya kare wayoyinka ka kare shi. Ku biyo mu cikin sabon bidiyo, ku biyo mu ciki insha Allah za mu gwada muku ta yadda za ka sa wannan code insha Allah. Shigo WhatsApp haka, idan ka shigo cikin WhatsApp hakan ga sai ka taɓa wannan ɗigo guda uku. Idan ka taɓa ɗigo wannan guda uku sai ka yi ƙasa wannan na ƙarshe za ka shiga. Idan ka shigo sai ka shiga wannan na sama duka za ka shiga. Sai ka shigo wannan na uku za ka shigo. Idan ka shigo wannan uku sai ka shiga wurin pin ɗin ga nan sai ka sa code ɗin da kake so. Shi za ka sa wanda ba za ka manta ba. Sai ka sa guda shidda. In ka sa guda shidda sai ka maimaita. In ka maimaita sai ka fita. In ka fita sai ka komo nan ƙasa ka sa email ɗinka. Ka sa email ɗinka Gmail sai ka rubuta shi nan sai ka ƙara maimaita shi sai ka OK. To in kai hakan ga mutum ba zai isa ya sace ɗin abin gashin ka ba, WhatsApp ɗinka ko da lamba ba ka lamba in dai WhatsApp ɗinka na buɗe to mutum ba zai isa ya buɗe WhatsApp da shi ba. Saboda ko ya buɗe sai an turo broadcast na code. To kai wannan code da ka sa naka code da ka sa naka dole sai ya san shi zai iya buɗewa. Idan bai san shi ba babu yadda zai iya buɗe ma WhatsApp ɗinka. Sai in ka yi programming a fare ko na, amma duk da haka nan babu wanda isa buɗe WhatsApp da wannan lamba. Sai dai kawai kira haka. Amma ita wannan hanya wadda ya ce kowa ya bi ya kare WhatsApp ɗin shi insha Allahu. Kun gani na yi to haka ya kamata a ce kowa ya yi abin gasan.